Gashi ana wata ga wata a cikin shirin ɗin naku mai dogon zango mai suna ƙaddara. Mai sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton da muka zo da shi a cikin shirin mai dogon zango, shirin da ya haɗa manyan fitattun jarumai kama daga Ali Nuhu, Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi da Falalu A. Ɗaurayi sai Badaru na Daɗin Kowa. Amma sauraro kafin mu kai ga gundarin labarin namu, ya kamata idan wannan shine farkon kawo mana ziyara ta ta farko mai albarka, kawata daga danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne kaɗai za ka samu ingantaccen labaranmu da zarar mun ɗora su. Masu saurare muna magana a cikin shirin nan mai dogon zango wato Ƙaddara, wanda a halin yanzu Nafisa Abdullahi ta kai ta kawo har ta ɗauki hannu ta wanka mijinta Adam A. Zango mari sakamakon ya kirawo ɗan uwanta Falalu A. Ɗaurayi da cewa kwarto ɗan iska mai yawura zai iya haura gidan mutane har ya tsallako gidansa ya zo ya iske ta silalata akan yana zarginta tana kula shi da suna soyayya. Zargin ta yake akan ya kira ta a waya, zargi yake mata tana kula wasu samarin bayan su. Daga laifin da take masa yana haƙuri, laifin da take masa yake mata tana haƙuri tana juriya. Da yake shi dai bai taɓa ɗaukan hannu ya mare ta ko koya take ta ba, amma ita ta kai ta kawo ta ɗemi hannunta ta zage ta kwaɗa masa ta sharara masa uban mari. Abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Dai Nafisa Abdullahi ta haɗa kayanta za ta koma gidan iyayenta saboda ta ce ba za ta iya zama a gidan Adam A. Zango ba. Abin nasa ya yi yawa har ta kai ta kawo ɗan uwanta, babban ɗan uwanta, big cousin ɗinta kai ta kawo zai kira shi da kwarto. Wannan kishi dai na Adam A. Zango ya yi yawa. A sauraro menene wannan ɗinka a cikin menene ra'ayinka a wannan kishi na Adam A. Zango? Idan ka san kana da irin wannan kishi to ka gaggauta ma cire shi, don wannan irin kishin da Adam A. Zango yake nunawa a fim ɗin ba shi da wani amfani, kishin ya yi yawa. Amma dai da yake shirin fim ne mai sauraro, kai in kana da niyyar ƙudurta irin wannan kishin to ka tabbatar da cewa kar ma kai ƙoƙarin nuna kishi, saboda kishi kwata-kwata san bai da amfani. Yanzu dai muna magana akan shirin namu mai dogon zango Ƙaddara. Nafisa Abdullahi za ta tafi gidansu. Maganar dai ta kai ta kawo Nafisa Abdullahi za ta koma gidansu. Kuma dai masu sauraro kake gani Nafisa Abdullahi ta fito kuma big cousin ɗinta ya aure ta. Ana wata ga wata a cikin shirin Ƙaddara.